manzon nan an kishi an kore shi daga Makka zuwa Madina bayan ya sha wahala shi da wanda ya imani da shi sannan kuma a Madina aka bin shi da yaƙi aka bin shi da Badar wanda yake in ba dun dai ba dun ainin Allah ta'ala haka ya so ba cewa ba za a yi murƙushe ba da kin ƙarfi ne da mu kwashi an dai mutum 300 ba su fito da rin yaƙi ba su ma da makamai suka gamu da sama da 1000 wanda suka zo da nufin yaƙi da kayan fada da fushi amma aka kwama Allah ta'ala ya ba kadan nasara yawmul furqani kenan yawmul taqaljama suka biyo shi da Badar Allah ya bashi nasara suka biyo shi da Uhud Allah ya bashi nasara na'am sun kashe masa sahaban su 70 anan an jijima kuma da dama rauni amma kuma dai ba a cimma buri ba tunda munufi wani fanshi ne aka shi annabi a murƙushe addini aka biyo shi da Handak Allah ya yema mu'mina yaƙi sai da manzon nan ya shiga Makka da nasara saboda addinin Allah ne ya riga ya yi niyyar tabbatar da shi ko an ki sai addinin ya kafa ko dara